zama haule lai gauna iyari yalira so ki hauki shullawa har ma ki yo jiran gwamban bewa har ma ayo kallo ke ko kamar kina sharewa ranar da an kasa kai karewa kwantar da hankali ki yau na zuwa riki ya bar zullo duk mai taɓa gini ban kalewa sai dai listan tana mai dokewa kowa yana kallo
sharri. ba ma zama da mai sharri. Mumin biso da mai yin alkhairi. Mumin biso da mai yin alkhairi. Mai sanya yau lila lila.